أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. A yau wannan channel mai albarka ta kawo muku sirri na wata gagararriyar mallaka. Wannan wata baƙar mallaka ce mai zafin gaske. Yadda ake wannan mallaka, wato ana samun fatar ragon layya guda uku. Fatar rago wanda aka yi layya za a samo guda uku, kowane rago daban-daban. Saboda masu yawan tambaya, idan an samu ta wannan rago sai a je wannan rago a samu, sai an samu guda uku. Kuma ko da yake mu dama da yake muna samun ta aje, to in ma mutum bai san inda zai same ta ba sai ya bincika dai, insha Allah. To idan an samu wannan fatoci guda uku, a jikinsu ake rubuta wannan sirrin. Idan an rubuta, za ka sa sunanka a sama, nata a ƙasa. In kuma mace ce za a yi wa, mace ce za ta mallaka, za ta sa nata a sama, wanda za ta mallaka kuma a ƙasa. Bayan an gama wannan rubutu, sai a tanaji, wato in mace za a mallaka, za a samu kaji baƙaƙe guda uku. In mace za a mallaka kenan. Yawwa, in kuma namiji za a mallaka, za a samu zakaru guda uku. Amma su ba lallai su zama baƙaƙe ba. Amma duka ana buƙatar shekararru, da kajin da zakarun. To idan mace za ka mallaka, bayan ka sa wannan ainihin, ka samu kaji guda uku, to shi kenan za ka zo ka shafe waɗannan kaji da turaren da ake ce masa uwaisul ƙarni. Uwaisul ƙarni. In kuma ba a sami ba, za a samu Binta Sudan original. In aka samu original zai yi. Ba irin ƙanana nan wanda za ka ji ana 250, 500, to ba irinsu ba. Shi mafi ƙarancin daga inda ya fara 10,000, har zuwa 60,000. Duka akwai Binta Sudan. Yawwa, to yawanci suna ake samun original. Kuma dama kun san kamar da yake kasancewa, shi turare iya kuɗinka ne, iya shagalinka. In ka sai mai daraja, ka ga aiki da cika. In ka sai mai arha kuma ka ga abu, ka ga iya dai abin da ka kasa. To bayan an yi samu wannan turare, duk wanda aka samu zai, sai a shafe wannan kazar da ainihin wannan turare. Kajin gaba ɗaya za a shafe su da wannan turare. Bayan an shafe su, shi kenan sai ka kama karanta Yasin. Kowace kaza ɗaya za a karanta mata Yasin ƙafa ɗaya. Amma duk mu biyun, idan an zo za a tsaya a faɗi ainihin irin mallakar da ake so a yi mata, irin yadda ake so aka ta kasance. To za ka tsaya duk mu biyun, sai an tsaya an faɗi wannan buƙata. In aka gama da wannan, sai a ɗauko wannan kazar a yi. A haka har a gama da kajin nan guda uku. In kuma mace ce za ta mallaki namiji, to a haka har ta gama zakarun nan guda uku. Yawwa, to daga nan da an gama, to sai a yanka waɗannan kaji. Gaba ɗayansu za a yanka su. Amma cire kan za a yi gaba ɗaya. Bayan an gama yankawa, shi kenan sai a fiɗe, a cire, wato ainihin zuciyoyin. Su zuciyoyin ake so a ciro. Bayan an ciro, shi kenan, wato za a sa su bushe. Amma bushewar ana so su bushe, kar a aje inda ƙadangare zai tsallaka. Bayan sun ainihin bushe, sai ka ɗauki kowace laya guda ɗaya. Sai a ɗauki kowace zuciya guda ɗaya. Sai a saka ta a cikin wannan layar. Dama layoyi guda uku aka yi, an ajiye su, wanda aka yi a fatar rago na layya. To sai a ɗauki zuciyar nan a sa a kowace laya guda ɗaya. Bayan an sa layun nan a ciki,
shi kenan sai a samu zare na kaɗi ba na ɗinki ba. Zaren kaɗi za a samu sai a naɗe wannan layi gaba ɗaya. Bayan an naɗe su kowacce daban daban za a naɗe. Bayan an naɗe shi kenan sai a ɗauko kawukan kajin nan da aka cire. Kai na kaji. Gaba ɗaya kowane kai guda ɗaya sai a sa laya guda ɗaya a cikin kan. A buɗe bakin sai a sa layar nan can ciki. To bayan an gama sawa duka kawunan uku sai a samu baƙin yadi. Ba tsoho ba, sabo za a samu baƙin yadi. Sai kowane kai sai a lulluɓe shi da wannan yadin. Bayan an gama nannaɗe su da yadin nan, shi kenan sai a tashi a tafi jeji. Can daji, wasu ce daji wasu ce jeji. To sai ka sami gidan tururuwa sai ka haƙa rami ka binne guda ɗaya. Sannan sai ka samu kuka sai ka hau ka ɗaure guda ɗaya. Bayan haka sai a samu tsamiya ita ma a hau kai a ɗaure guda ɗaya. To daga nan da ka gama ɗaure su ɗaya a jikin kuka ɗaya a jikin tsamiya to sai ka dawo gida. Ana dawowa gida kuma sai a samu ayi sadaka. Da an yi sadaka an gama shi kenan su waɗancan kaji fa da aka gama sadaka za a rarraba kajin. Daga nan shi kenan kullum za ka yi wuridin Fatiha ƙafa bakwai duk bayan sallah ta farilla. In kuma za ka iya sai ka riƙa karanta ainihin Fatiha ɗin ƙafa 77 duk bayan Fatiha bayan sallah ta farilla. Ana yin wannan wuridi shi tsawon kwana 7 ko kuma 9. To in sha Allahu za a ga yadda al'amari zai kasance. Wannan ba sai an ce komai ba. Mutum in dai yayi to da kanshi zai gani. In sha Allahu ta'ala Allah ya bamu sa'a kuma ya bamu nasara.